sai muka rusar da gidajenmu, muka bata zamantakewanmu. Wallahi yaro ya kai mutum kana rayuwa ba ka ba san abin da ba ka da wanda za ka fite. Zaka je wani fans malami wani kaza, in suka tashi zagin malumma na bangare kaza, in suna cin mutuncinsu, kowane magana suke fada ana karba, ana yadda, ana mustabi, ana jinjina musu. Wayannan gwarzaye ne, subhanallah. Ba bincike, kowane magana da shi kawo, ko na kage ne, ko na karya ne, ko na shiri ne, in dai har ya ce kuma aka nuna malam wani ne, magana ya kare. Kai kana gan kaman ka yarda da shi, kana son shi. Dubi sahabin manzon Allah da ya yarda da shi, ya amince da shi, har ya aike shi. Amma Allah ce in ja kuma fasik, balle wa'annan na zamanin mun nan, muni ba faskan ba, cikin mu ne ba samun faskan nan. Wallahi in ka je mafi yawa abin da ake fada game da mutane, kashi 90 cikin 100 duka mafi yawa karya ne. In aka samu mutum da laifi daya, sai a yi masa kage a kara 99 ya zama 100, sai kaga ya tabbata mutumin banza. Balle zamanin nan na Facebook, wanda labari na tafiya duniya cikin minti daya, da harga an ce wani yayi kaza ko na karya ne, sai ya yadu duniya, kafin a gano gaskiya magana suna ya riga ya bace, kuma mutunci ya riga ya zube. Shi yasa Allah ya ce ya ba mu wannan aya a cikin hujuratinmu, a cikin gidajenmu, a cikin anguwanninmu, a cikin masallatayyanmu, a cikin makarantunmu, a cikin masana'antunmu, a cikin dukkan aikaceceniyanmu. Allah ya ce mu kiyaye, wa alamu anna fikum rasulullah law yuti'ukum. In dai manzon Allah kenan, inda yana karba, yana daukan mataki fi kathirin min al'amri, a cikin mafi yawan lamura, ba da bincike ba, Allah ya ce wallahi la'anantum. In dai su kenan la'anantum, ina ga mu shi muke ciki yau ga shi na muke ganka ba mutumin kirki garin ga, ba mutumin kirki cikin tattaran musulmai. Ka gan soho dattijo bai shekara kaman 100, yaro karami zai zamna kan Facebook yana cin ubansa, yana ragarga da shi, yana zudda mutuncinsa, yana zagi, yana wulakantawa, hankali kwance, saboda ba su cikin wani baby da Allah group guda. Wa'annan kuma su zo su ma za su mai da martani, sai a yi bincike, in dai ba magana ba shi da wani laifi ko wani aibi, sai a je a sawo aibin, a sawo laifin, a zo a kwaba masa, ana faman rusar da mai shi. Mala ina za ku, aina tazhabun, ina za ku? Ilama al-khulfu bainakum ilama, wa hadhi dajjatul kubra alama, wa fima yaqidu ba'dukum li ba'din wa tubduna al-adawata wal khisama. Me ke kawo wannan kiyayya? Don abin duniya, domin suna, domin masayi, domin daukaka, domin kuɗi. La ilaha illallah. Bayan Allah, zalika mata'ul hayatid dunya, wallahu indahu husnul ma'ab. Wannan ba zuwa da shi ko ina. Duba shuhura, kai suna, kai bi ko ina, hannun waye yake? Zalika fadlullahi yutihi man yasha. Wallahi muna da wasu sabbin manzon Allah da suka yi Allah aiki sosai, amma baka taba jin sunansu. Kowa da abin da Allah ya bashi. Wala tatamannaw ma faddala Allahu bihi ba'dukum ala ba'd. Kowa da abin da Allah ya bashi. In muka ce yau duba, yau mun bari musulunci ya zube, muna kwaba musulunci abin nan kashin kaza, muna batan musulunci da mugagun ayyukanmu, ana gan musuluncin nan kenan. In za yi gaba, in za yi kiyayya, in za yi makirci, in za yi kulle-kulle, ko me za a yi na a rusar da mutum, za ga malumma ke yi. Falau anna ahlal ilmi sanuhu sanahum, walau azzamuhu fin nufusi la'uzzima, walakin ahanuhu fahana wa dannasu mahayyahu bil atma'i hatta tajahama. Yau mun bari karatu bai da daraja, malantaka bai da daraja, wani abin nan duk komai ya kare, saboda kiyayya, saboda nukura, saboda gaba, saboda wani abin duniya. Malam aka aje gaskiya gefe, kowa na son zuciyarsa. Sai ka ga mutum an tabi addini, an tabi annabi, a tabi sunnan manzon Allah, hankali kwance. Ran da aka tabo masoyinsa, wani malaminsa, sai ga jijiyan wuyan mai shi ya tashi. Dama ba ma Allah muke ma aiki ba. Shi yasa bayan Allah mu ji tsoron Allah.